Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Musa? Hudu tohuwa dukiya. Ai na je gida ki cewa ka taho gona ne. Na san gona ka mai baure nace na san gona ta baki baure. Dare gyara nake kofe wannan. Saboda ta dauko bushewa ta iri ce kan kuma dan gyaggyara. Eh haka din dai sai ga ƴaƴan sun gawo. Watan Alhaji Hudu. Na'am. Bana fa za a ɗebi zo barodu. A'a gashi na fa yayi kyau. Kuma ga shinkafa ta yi kyau dawa ga hira ta yi manyan kawuna. To habicin dai da ake mana. Eh. To mun dauka. Eh. Dama can a gonan muke da ake ta ce mu koma gona mu koma gona. To dama mu kayan gonan muka ci muka girma ba mu damu sai an ka daga wata kota kuwa duniya. Wannan gaskiya ne. Naman da muka noma shi muke ci shekara da shekaru. Wannan gaskiya ne. Dama tun kafin a haifi uwan mai sabulu. Eh. Barbela take da farin. Haka ni ma wani ke wa ai Alhaji Hudu tsoho dukiya. Mai zai hana a koma gona ce to ani ba ta farbuwa da gona ba. Ai tun kan a haifi baturen da yake da mota. Ya zo duniya ya tarar jaka tana daukar kaya haka ne a'a kuma Alhaji Hudu ba ka manta ba ba raba wuya muka sha ba ta noma haka ba dan Allah ya taimaka kai ne kafan mu ba kai ne idan muka kan je binne dan samu takin nan gade binne yanda shinkafa ta ga fa ga hina ba da ta da masara ta gajero gamaiwa gamaiwa ga hina ga yanda dawa ta yi mai da gawuna ai sai da fatan Allah ya sa a cinye lafiya a samu da mai da buhuna amin da alfarma dama abin da ya sa lokacin gurinka na'am Allah Allah so in ka koma gida a samu kuluwa a dan ƙara da fadakar da ita a ganar da ita saboda naje mun hira a to komai wallahi amma dai naje hira da ita na fuka ci halarta gane line da take so ake so a dora ta ba to sai ne nake so in ga maka dai da Allah dai a ƙara dan fa'inta da ita a dora ta kan line dai dai eh a dora ta kan line sha'ani ne na kuruci eh adamu da kuruciya ya san mu abin da zamu hango mata ita ba za ta hango eh wannan gaskiya ta tabbata uwar ta ba za ta daga ta to ai an samu ai babban usuli ne yau ai an samu babban ba komai an samu babban mai eh an samu babban ba komai to ba da ba komai ba kai sai ka to eh sai ka to ba da na zo ne ba to to an shikenan ai na dan taba ba da na dan taba na taba sosai ma kuwa kuduwa kina zo ki gama da ni lafiya kuwa baba a ba kya so inda kina son ki gama da duniya lafiya kina son ki gama da ni lafiya wallahi da kin ba abin da nake so nayi da ke ki so abin da nake so kin ki kin nuna min ke kafaffiya ce to wallahi na fi ki kafewa domin kawuna duk kasan nan ba wanda ya fi shi kafewa in baki sani ba ma ki sani kuma maganar Hudu tana nan ko kina so ko ba kya so sai kin auri Hudu Hudu ne mijinki Hudu tsohuwar dukiya shine mijinki kai hakuri baba wallahi ko bacci ba na iya yi saboda ba na san Hudu tsohuwar dukiya ko ba za ban da kasu ba ban saurayi matashi in aura to baran ƙara gaya miki tunda na ga kafaffiyar ce ta gaske din ranar da Hudu ya zo gurinki zance kin yi sabul da baka kin gaya masa wata mummuna kalma wallahi sai na ci mutuncin ki sai na ci mutuncin ki sai na wulakanta ki sai na ya galgala ki kuma idan ya zo kamar yadda kike min ladabi da biyayya kike girmama ni kike daraja ni ki masa ladabi da biyayya ki girmama shi ki daraja shi a matsayin sa na mijinki wanda na zaba miki zabi na mijinki zabi na Hudu tsohuwar dukiya saboda haka wallahi kamar da yake ganin kin kabe sai kin auri wani ba zabi na ba kin shiga uku a gure na Hudu tsohuwar dukiya shine mijinki kuma Allah ya sa ko yau ko gobe ko jibi ya zo ya tinkare da magana kin gaya masa bakan magana kiga abin da zan miki ya ce ba ka ya wuri ni na gama magana baba ka ya wuri dan Allah
salasa. Kulwa. Na'am. Hannu Kulwa, ina gajiya? Yau na ganki cikin nishadi, cikin farin ciki, cikin annashuwa, kuma yin hakan ya sa ni ma wallahi. Raina na ji dadi, kin kwanta min da kafar zuciyata. Ta ji dadi a zuciyata. To ya gari ya al'amura. Ya umma ya baba. Lafiya. To ma da. Ake ga mona bu. Sakane ki gawa. Wallahi. Na ya. Ba komai. Zan iya tafiya? Shike nan jeki. Bye. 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 Kululu. Bye. Kule da baiwa Allah. Ba komai. Kuruciya. Kuruciya da daji take. Kai umma da kuruciya wannan kalma. Ka samu mutum mai rai ka gaya masa wannan kalma. Alhaji Hudu tsohon dukiya. Na'am Malam Musa. Lafiya. Ina ganka abusaci haka kana huci. Ai dole ka ganni afijajan kuma dama kai nake nema kuma gashi mun haɗu da kai. To alhamdulillah. Abin da yasa nake neman ka? Na'am. Magana aure tsakani na da yarka. Eh. Na hakura a jingine ta abatta. Haba. Haba Alhaji Hudu tsohon dukiya. Ya ake yin tufka kake yin tufka kake warware ta. Me amfanin irin wannan? Wani abu akai maka zaka ce ka janye magana aure. Abin da kuluwa ta yi min Malam Musa. Ba labari naji ba ba wani ne ya gaya min ba na'am a gabana take gaya min in na kuskura aka daura aure na da ita to zai ta kashe ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ta kashe ni haka ta gaya min ni da ita a gabana ta faɗi wannan magana billahi al-ali al-azim ni yanzu har na haifa dan da zai iya furta zai kashe wani ko wata a rayuwa ka haifa kuluwa kulluwan da bakinta da bakinta fada mallan kwaran kuruciya ce mallan Musa ka gani nan na manyanta na girma amma duk da tsufan nan nawa wallahi bana san mutu yanzu mutuwa hakkun almautu hakkun mutuwa gaskiya ce tana kan kowa amma ni dai a yanzu bana san mutu yanzu saboda haka yarka na batta na hakura a karkai haka haka dai mana karkai haka sai an ga kamar kana kinjini na ne ba kinjini ka haba Malam Musa da girma da komai a ji mutu yana ci sai ta kai wai ka mutu a wannan maza in ba dole wallahi mutu malam hudu wallahi aikin kuruciya ne zuga yarinyan nan akai to wallahi da wata abaya mai goyawa ya hada cikin ruwa sai ta dago aka harbe ta da danko yake da wata abaya wannan yarinyar bayin kanta bane ni tsakiwa iskanci ni tsakiwa shegantaka noma da babban riga yanzu ke duba girman Alhaji Hudu tsohon dukiya da girman ta ke sa garjejin kato ya dinga kuka yana jiniya shi ba mota kwana ba baran je gidan in same ta za ta gane kuskuren Lalle kuluwa an rika har an iya kirarin kisan kai kuluwa an iya kirari zaka kashe dan adam zaka kashe bil adama darajar dan adam Allah ce walaqad karamna bani adama har na haifa yadda zaka kashe dan adam wallahi zaka hadu na fushi na yau wallahi zaka hadu na fushi na ni da saboda tsabar fushi na in raina ya baci yara suke dauko dankali dan yan dankali za su kwakullo su dinga kara she kirjina suna gasawa Kuluwa. Na'am. Ki ma da mun gurin naki da tun. Saboda zuciyata ta kasa jurewa. Ai na fahimci ma kai kadai ne kawai a raina. Kuma sannan ma yanzu gidan ma ba ma san ma ina da nufa ba. Dan ni yanzu na zo ne tafiya zaimi. Ban gane inda kika dosa ba. Me kike nufi da shirkin baro gidanku? Kina nufin cewa zaki gudu ki bar iyanki ne? Me kake nufi dan Kasim? In samu sabanin da mahaifina akan ka kuma ka ce ina za ni ko dai ina za mu? Dawa. Ni ina kulwa. Ni ba inda za ni. Ke ma kuma ina baki shawara. Bai kamata a cikin gudu kin bar iyanki ba. Wallahi ka ban mamaki. Wallahi ka ban mamaki. Ba haka bane kulwa. Ka ban mamaki. Kulwa. Saurare ni. Kulwa. Thank you.
Yanzu dai duk a bar wannan maganar. Yanzu ki me kika zan bullo akan magana auren ki da Oga? Ni magana aure na da Oga ke zaki min komai da komai. Da dai na yanke hukuncin zan aure shi. Insha Allah kuma za a yi. Nagode. Mu je ciki.
Alhamdulillah. Yayi ya aiki. Saboda ya ji. Abin da ya sani cika zo ina so ni magana da kai. Akwai wani albishir da na tabbatar in na gaya maka shi zai faranta maka rashi. Allah ko? Shi yasa a kullum in da yake kai kira duk abin da nake yi sai na aje domin in zo in ji me ke tafiya. Wow. Hai. Gaskiya naji dadi irin wanda ban taba jin irin shi ba. Ban san kuma irin godiyar da zan miki ba. Yanzu yaushe za su zo? Eh to, daga sun sa mun rana zuwa dai, kai zan taba ka awaya tunda dai na san a shirye kake da mu ko yaushe ka amsa wannan maganar. Nagode sosai Hajiya. Yi awaka. Ba dan. To ka san safiya ce, akwai ti yana ne yanzu a falo na aje, in kana so sai in samu zabe su kula shi. Wait. Mati din. Abin da zaka yi.